Saddam Hussein, shugaban kasar Iraq da aka yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya kuma aka kashe shi a cikin kasar tashi wato Iraq a 30 ga watan Disamba shekara ta 2006, ya janyo babban cece-kuce da rudani wurin tantance gaskiyar abinda turawa suka zarge shi na hada ko kuma amfani da WMDs wato Weapons of Mass Destruction, manyan makamai da suke da karfin yin barna kamar makamin kare dangi nukiliya, iskar guba wato mustard gas, da kuma nuna ainihin zalunci a fili wa 'yan kasar tashi ta hanyar kisa, wahalarwa da kuma munanan hukuncin da bai kamata a yi wa dan adam ba, kamar kona wutar sigari wato taba a idon mutum, duka, harbi, tsoma kan mutum a ruwa har sai ya mutu, da ma azaba mai tsananin gaske ga wanda suka mai laifi. Saddam Hussein, zakin Middle East wato nahiyar Larabawa da ya so ya zama zakara ɗaya tilo a yankin kasashen na Larabawa da suka hada da Bahrain, Iran, Palestine, Jordan, Kuwait, Lebanon, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Syria da kuma Yemen. Al'adu, tunani da kuma siyasar Larabawa, Saddam yayi yunkurin karewa a mulkin Iraq da yi na sama da shekara 23 a kasar, yayin da Saddam ya zama shugaba da aka fi jin tsoro a nahiyar Larabawa da ma nahiyar Turai, domin sun yadda ba abin da Saddam Hussein ba zai iya aikatawa ba don kare ikon shi, matsayin shi da kuma mulkin shi, inda turawa suke kiran shi the most aggressively violent dictator wato mafadacin shugaba mai mulkin kama karya. The man was a cruel dictator, came to power by force, he killed many people, and he was totally cynical, the American attitude. Miliyoyin mutane ne suka mutu, wasu suka jikkata a yayin da aka gwabza yaƙi tsakanin Iraq da Iran, Iraq da Kuwait lokacin da ya mamaye kasar ta Kuwait, da kuma lokacin da America ta shiga har cikin kasar Iraq ta yaki abokin nata Saddam Hussein. Duk da karfin mulki da fawa na Saddam wanda duk mutanen kasar suke tsoro, amma suka yi ta murna cire hotunansa har da mutuminsa, yayin da kawayensa da suke mu'amala tare wato kasar America suka juya mai baya, wanda shekaru kaɗan da suka wuce har taimaka mai suka yi da makamai lokacin yakin shi da makwabtan shi wato kasar Iran. A yau su ne suka shigo har kasar shi suka yaƙe shi, kuma suna masu neman shi, inda suka neme shi suka rasa bayan tumbike mulkin nashi a cikin kasar ta Iraq. Barka da zuwa labari mai cike da munafurci, san kai, siyasa da kuma rudani tsakanin turawa da Saddam Hussein, mutumin da 'yan kasar Iraki suka yi kewa shekaru kaɗan bayan sun bada gudunmawar kashe shi da kuma kai babban birnin na Iraq har ƙasa wato birnin Baghdad, yayin da nadama da dana sani ya biyo baya shekaru bayan kashe Saddam Hussein, inda zaman lafiya ya ƙare ga talauci da rashin aikin yi da yayi yawa a cikin ƙasar. Lallai za mu bincika gaskiyar lamarin abin da ya faru da Saddam Hussein lokacin mulkin shi da kuma alakar shi da turawa, yayin da za mu ga asarar rayukan miliyoyin mutanen da babu ruwansu a lokacin da sojoji ke kokarin kama zaki a cikin masarautar shi, wanda har sai da Saddam ya zama abin dariya a wurin su, yayin da suka kama shi ya boye a cikin wani karamin rami don tsira da ran shi, amma ta dole suka kai shi gaban alkali ya yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar babbar sallah, wanda duniya ta shaida kuma miliyoyin musulmai suka yi kuka da alhini a ranar 30 ga watan Disamba shekara ta 2006, jim kaɗan bayan farin cikin babbar sallah. Kwarai ranar farin ciki ce, amma haka ta koma ta bakin ciki a wurin wasu musulmai, inda aka hange shi kai tsaye yana karatu da addu'a ta ƙarshe yayin da yake sanye da igiyar rataya a wuyan shi. Haka a kusa da shi wasu mutane ne da ke zagi da kuma yi mai ikirarin cewa wuta zai tafi, zai je ya girba abin da ya shuka. Ba iya su kaɗai ba ne, haka wasu dubban mutane kuma musulmai suke faɗi da murna na kashe Saddam Hussein. Amma mene gaskiyar abin da ya faru? Me yasa America ta taimaka mai da makamai lokacin yakin shi da ƙasar Iran? Kuma me yasa suka yaƙe shi daga baya? Me yasa wasu suka so shi wasu kuma suka ƙi shi a cikin musulmai? A binciken da na yi na gano ainihin dalili na kisan Saddam Hussein, kuma na yi fatan rigimar ta tsaya iya zargi da aka mai na ƙarya, wato zargi na haɗa makamin ƙare dangi. Amma da na zurfafa bincike na, abin bai tsaya iya nan ba, kamar yadda da ni da wasu masu bincike da yawa ke tunani. Abin ya fara da Saddam kuma ya ƙare da Saddam na haɗa WMDs, karya ƙa'idojin yaƙi da dai sauransu. To fa wannan ba su ne dalilai ba. Ɗaya daga cikin ainihin dalilan shine kuɗi, ko kuma mu ce dukiya wato ma'adanin ƙasa crude oil, da Hausa kuma ɗanyen man fetur, sai kuma san rai da haushi na turawa bayan Usama bin Laden ya kai harin da ya kashe musu mutane sama da 3,000 a ƙasar America. Duk da duniya ta shaida Saddam Hussein ba shi da wata alaka da harin da Usama bin Laden ya kai. The British government has learned that Saddam Hussein recently sought significant quantities of uranium from Africa. The war in Iraq, we spent $2 trillion, thousands of lives. We don't even have it. Iran is taking over Iraq with the second largest oil reserves in the world. Investigations and special commissions established within weeks practically that Saddam Hussein actually did not possess the weapons of mass destruction which were the reason for George W. Bush's war. They lied. Okay. They said there were weapons of mass destruction. There were none, and they knew there were none. Mr. Bush, when are you going to apologize for the million Iraqis that are dead because you lied? You lied about weapons of mass destruction. You lied about connections to 9/11.
Tabbas ainihin amsoshinmu na kisan Saddam Hussein ba za su fito fili ba har sai mun koma shekaru 86 da suka wuce, wato 28 ga watan April shekara ta 1937 a wani ƙauye mai suna Al-Auja, kilomita 5 tsakanin wani birni mai suna Tikrit da ke cikin ƙasar ta Iraq, inda aka haifi shugaba Saddam Hussein cikin ƙauyen da babu wutar lantarki, babu komi na more rayuwa, kuma ɗaya daga cikin yankuna mafi talauci a cikin ƙasar. Saddam ya fara kashe mutane tun kafin a haife shi, amma fa a cewar mahaifiyar shi, yayin da kwanaki kaɗan kafin zuwan shi duniya baban shi da ɗan uwan shi suka mutu, inda babar tashi mai suna Subha Talfa ta shiga cikin mummunan hali kuma ta tsani Saddam tun kafin ta haife shi, wanda har sai da ta yi yunkurin zubda cikin Saddam Hussein. Haka dai ta haife shi a 28 ga watan April shekara ta 1937, nan ta sa mai sunan da ya dace da shi kuma iri ɗaya da halin shi, wato Saddam. Saddam yana nufin wanda ba shi da tsoro kuma mai tunkarar koma waye a lokacin da ya so. Saddam yana ɗan shekara 10 ne ya bar wurin mahaifiyarsa, inda ta tura shi wurin ɗan uwanta wato kawun shi mai suna Khairullah Talfa, inda ya girma a wurin shi, wanda rayuwa da yi a wurin kawun nashi yana da matukar alaka da sabbin halaye da kuma tunani na siyasa da Saddam ya koya, musamman idea ta Nazi wato idea ta Hitler na socialism da kuma nationalism. Hakan na nufin kishi, san kasar shi da kuma nuna kabilanci, wanda shi ma kawun nashi ya koya a wurin Hitler. Kawun Saddam dan siyasa ne da yayi suna wurin nuna kiyayya ga Yahudawa da kuma Turawa, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka taka muhimmiyar rawa a rayuwar Saddam, wanda har gwamna ya zama a birnin Baghdad yayin da Saddam yake shugaban kasa a lokacin. Saddam yana dan shekara 20 ne ya shiga jam'iyyar siyasa wadda ake kira da Ba'ath Party. Kasar Iraq a lokacin tana ɗaya daga cikin kasashe masu tarin arzikin ɗanyen man fetur, kuma kamar yadda aka saba Turawa sun mamaye komi domin su suke juya arzikin kasar na sama da shekara 10 a lokacin. Hakan ne yasa wani babban kwamandan soja mai suna General Abdul Karim Al-Qasim yayi juyin mulki a kasar domin cire shugaban kasar na lokacin kuma ya kori Turawa daga kasar Iraki. Cikin sauri General Al-Qasim ya samu nasara da ikon mamaye komai a kasar. Saddam yayi matukar jin daɗin wannan juyin mulki kuma ya samu fata da ƙarfin gwiwa akan kasar Iraq. Hakan ne ma yasa ya shiga wannan jam'iyyar wato Ba'ath Party. Ba'ath Party ita ce jam'iyyar siyasa mafi girma a lokacin, kuma duk ɗan jam'iyyar yana da matukar aƙida, ba iya aƙidar kasar Iraq ba har ma aƙidar nahiyar Larabawa da ƙasashen su. Kuma yanzu babban target da plan ɗin su shine kashe shugaban kasar nan da yayi juyin mulki kuma yake kan mulki a lokacin, wato General Abdul Karim Qasim. Sannan Saddam Hussein shine aka zaba wanda zai yi wannan aiki na kashe shugaba Abdul Karim. A 7 ga watan Oktoba shekara ta 1959 ne aka shirye Saddam Hussein da abokan tafiyarsa da ake kira da Hate Squad yadda za su kashe shugaban kasar, wato General Abdul Karim Qasim. Saddam ne na gaba-gaba duk da shine karamin su, dan shekara 22 a lokacin, wanda bai dade da joinin wannan jam'iyya ba. Haka kuma shine shugaban su bayan ya samu nasarar zama ɗaya daga cikin memba na Hate Squad saboda kokarin shi. Saddam da abokan nashi suka yi kwantan bauna a hanyar da shugaba General Abdul Karim zai wuce domin kashe shi. Kafin General din ya ankara tuni suka zagaye shi kuma suka bude mai wuta, wanda har sai da ɗaya daga cikin abokan na Saddam ya harbi Saddam cikin rashin sani. Nan dai suka samu suka gudu daga wurin, inda suke rike da Saddam don ciwukan da ya ji a jikin shi da kuma niyyar cewa sun cika aikin su na kashe shugaba Abdul Karim Al-Qasim. Cikin mamaki General Abdul Karim Al-Qasim dai bai mutu ba duk da ciwukan da ya ji na harbi da suka mai. Hakan na nufin Saddam yayi failing kuma ya zamana ana neman shi da abokan nashi saboda abin da suka aikata, kuma hakan ne yasa dukkan su suka watse domin samun mafaka da gwamnatin General Abdul Karim Al-Qasim. Kasar Syria Saddam ya gudu saboda nan ne duk wani memba na jam'iyyar Ba'ath Party zai iya samun mafaka saboda goyon bayan da kasar Syria take bayarwa na kifar da mulkin shugaba Abdul Karim Al-Qasim, inda Saddam ya bar kasar Syria bayan wata 3 kacal zuwa kasar Egypt don ci gaba da karatun da yake na lauyanci da ya fara a kasar shi wato Iraq. Duk da shekaru kaɗan da faruwar abun, wannan jam'iyya ta Ba'ath Party ta yi yunkuri kala-kala na kawar da shugaban da su Saddam ba su samu nasarar kashewa ba. Su ma ba su samu nasara ba sai bayan shekara 4, inda a shekara ta 1963 suka samu yi wa shugaban kasar General Abdul Karim Al-Qasim juyin mulki kuma suka kashe shi. Hakan na nufin lokaci ne da Saddam Hussein zai dawo kasar Iraq don ci gaba da tafiya da kuma aƙidu na jam'iyyar Ba'ath Party, amma fa a wannan karan ya dawo domin neman kujera ko kuma babban mukami a cikin tafiya. Sai dai Saddam a lokacin karami ne kuma akwai wanda suka fi shi shekaru da kwarewa, kuma hakan ne yasa dole yi kasa don ba da tashi gudunmawar ba tare da sanin cewa nan da shekaru 4 masu zuwa ba zai samu babban matsayin da bai taba tunani ba a cikin gwamnatin ta Iraq. Hakan ya faru ne sakamakon ɗaya daga cikin babban dan jam'iyyar Ba'ath Party kuma babban soja da ake kira da Ahmed Hassan Al-Baqir, wanda shi ma ya juyin mulki a shekara ta 1968, shekara 3 kenan bayan dawowar Saddam Hussein kasar Iraq. Al-Baqir kamar a matsayin mai gida yake wurin Saddam Hussein domin ya taimaki Saddam Hussein
Hussein matuƙa a tafiyar shi ta siyasa, kuma yana ƙaunar Saddam domin sun fito daga gari ɗaya kuma ƙabila ɗaya da ake kira da Abu Nasir Tribe, wanda duka suke daga garin na Tikrit, inda shugaba Albaka yake ma Saddam kallon kamar ɗan shi kuma ya ja shi a jiki sosai. Ahmed Hassan dai yana buƙatar wanda ya yarda da su sosai a kusa da shi saboda juye-juyen mulkin da ke faruwa akai-akai, kuma a lokacin ne yake ƙoƙarin yanke hukuncin wanda zai ba shugaban tsaro na ƙasar kuma wanda zai kula da shi da mulkin nashi. Duk da abokan nashi manya wanda suka fi Saddam ƙwarewa da ƙwazo na aiki, haka shugaba Ahmed Hassan ya ɗauki mukamin nan na shugaban tsaro ya bawa Saddam Hussein ba tare da tunanin abin da zai biyo baya ba, kuma ya ba shi mukamin ne saboda ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da Saddam ke nunawa a duk abubuwansa. Haka aka ba shi wannan matsayi ba tare da sanin abin da ke cikin zuciyarsa ba na amfani da wannan matsayi don cimma manyan burukansa na siyasa. Nan take Saddam ya fara ɗaukan matasa aiki, kuma dukkansu sun fito daga yaran shi, sannan suna da matukar zafin kai inda yake musu training na yadda ake harba bindiga da kuma dabaru na yaki, sannan suna matukar girmama shi domin duk abin da ya sa su suna yi, inda suke kiran shi da Amnat Shabir wato kawunsu. Ana kiran wannan kungiya ta matasan sojoji Fedayin Saddam wato komandojin Saddam. Saddam yana matukar ji da wa'annan matasan sojoji inda yake ba su duk wani abu da suka bukata kamar gida, mota, kuɗi da duk wani abu da suke so. Daga cikin yanayi na talauci da rashin aikin yi ya ɗauko su, kuma yi musu hakan ya gama musu komi na rayuwa, saboda haka dole su zama loyal a rajim na Saddam Hussein. Tuni Saddam ya yi kaurin suna wurin bawa masu laifi horo, inda wa'annan matasan sojoji suke ayyukansu na bada horo cikin rashin imani, wanda a cewar wasu Saddam yakan zo ya zauna duk lokacin da za a azabtar da masu laifi dan ya kalla. Sannan sababbin hanyoyi suke fitarwa na bada horo masu tsanani, inda sai da suka fidda sabbin hanyoyi sama da guda 107. Cikin horon da suke sun hada da kulle mai laifi a saman fanka domin yi mai bulala da sanda, daure mai laifi kan kujera, sannan a sa mai waya ta wutar lantarki wato electricity. Akwai tsoma kan mutum a cikin bokitin da ke cike da ruwa har sai numfashin shi ya dauke, sai kuma kona kwayar idon mutum da wutar sigari domin makantar da shi. Nayi duk wani kokari idan tabbatar da wayannan bayanai da aka ce Saddam Hussein ya aikata shin gaskiya ne, wanda bayanan sun fito daga wayanda suka kubuta kuma abin ya faru da su, sai kuma kungiyoyi na duniya masu bincike. Duk abubuwan da Saddam ke aikatawa shugaba Albaka yana matukar jin daɗi saboda kokarin shi, sannan hakan ya sa babu wata barazana da ke kunno kai a mulkin nashi, wanda a da ba a dadewa sai an yi juyin mulki a ƙasar ba tare da kowa ya yi tunani ba. Kawai shugaba Ahmed Hassan Albakir ya nada Saddam Hussein a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Iraq wato mataimakinsa, wanda shekaru 31 da suka wuce Saddam ya fuskanci tsana, ya yi rashin nasara wurin kashe shugaba Abdulkarim Al-Qasim har ya gudu da ƙasar Iraq zuwa ƙasar Syria da kuma ƙasar Egypt. Yau shine mai mukami na biyu a kaf cikin ƙasar Iraq. Mr. Deputy shine sunan da Saddam ya fi so a kira shi, kuma lokaci ne da zai fara gudanar da aƙidun shi na siyasar ƙasar Iraq da ma nahiyar Larabawa, wanda tuni ya karkato da hankalin shi kan Yahudawan da suke cikin ƙasar Iraq. Kuma dama lokacin duk 'yan ƙasar Iraq sun tsani Yahudawa saboda shekaru biyu da suka wuce a lokacin aka yi wannan yaƙi na 6 Day War wato yaƙin kwana 6. Yaƙi ne da ya faru a shekara ta 1967 tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Isra'ila, wanda suke ƙoƙarin kare yankin nahiyar Larabawa musamman yankin Palestine, inda Isra'ila ta samu babban nasara a yaƙin. Mun yi magana akan yaƙin 6 Days War wato yaƙin kwana 6 a bidiyon mu na Palestine da Isra'ila. Samun nasara da Isra'ila ta yi akan ƙasar Egypt, Jordan, Syria da kuma ita kanta ƙasar Iraq ya sa ƙiyayya na Yahudawa ya ƙaru a ƙasashen Larabawa. Saddam ya ci gaba da gudanar da ayyukan shi, inda 27 ga watan Januwari shekara ta 1969 Saddam ya zargi wasu mutane su 14 da cewa suna masu leƙen asiri wa ƙasar Isra'ila. Haka ya yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda aka yanke musu hukuncin a gaban mutanen da suka hada da iyalansu, kuma aka haska a gidajen TVn ƙasar. Tuni Saddam Hussein ya ƙara fice a cikin ƙasar Iraki da ma duniya baki ɗaya, inda ƙasashen duniya suka yi Allah wadarai da wannan hukunci da aka yanke wa wa'annan mutane, ciki sun hada har da Yahudawa, inda su kuma mutanen Iraki suka yi ta murna na wannan hukunci duba da rikici da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasashen Larabawa. Saddam Hussein ya fara tsorata duk wasu manya a ƙasar, wanda suka hada da shugabanni da kuma manyan ma'aikata. A cikin plan ɗin Saddam na zama shugaban ƙasar Iraki ya gano cewa taka muhimmiyar rawa wurin manyan ayyuka yana da matukar amfani, kuma ya yi amfani da mukamin shi na mataimakin shugaban ƙasa ya fara gagarumin aiki, wanda ya fara mai da hankali akan tattalin arzikin cikin ƙasar Iraq. Hakan ya faru ne a shekara ta 1972. Yin hakan ne ya ba shi damar samun makudan kudaden da ya sa ya fara gine-gine da kawo ci gaba kala-kala a ƙasar. Mutanen ƙasar Iraki suna matukar jin daɗin wa'annan ayyuka na Saddam, inda kasuwanci ya buɗe, ma'aikatu suka buɗe, ga ilimi, ruwan sha da ma wutar lantarki, wanda ya fara gagarumin kamfen na yaƙi da jahilci a ƙasar, wanda har lambar yabo
yabo ya samu daga UNESCO. Saddam sai da ya tabbatar da cewa kowa ya san wa'innan ayyuka shi yake yin su. Wasu masana suka ce akwai kamanceceniya tsakanin Iraq da Germany a lokacin da Hitler ya karɓi mulki, inda sai da ya fara zama sananne wurin yunkurin ceto tattalin arzikin kasar, sannan ya zama shugaban kasar Germany wato a shekara ta 1933 kenan. To fa shi ma Saddam Hussein ya zama sananne a Iraq a wannan lokaci, inda masu tsaron shi suka mai da hankali akan masu sukar abin da yake yi. A gefe guda kuma jama'ar gari na mai kallon wanda ke kokarin ceto kasar da ma kai kasar tudun tsira, wato ciyar da kasar gaba. Haka Saddam ya ci gaba da gudanar da abubuwansa, inda ya yi karfi matuka kuma ya zama ɗaya daga cikin mutane mafi amfani a kasar Iraq a tsakanin shekara ta 1970. Saddam yana da matukar wayo, inda duk abubuwan da yake yi yana yi a ƙarƙashin kujerar shi a matsayin mai taimakawa shugaba Ahmed Hassan al-Bakir, wanda a baɗini yana yi ne don nuna da kuma atisaye na ƙarfin ikon shi a yunkuri na amsar iko daga wurin mai gidan nashi wato Hassan al-Bakir. Nan Saddam ya fara maganganu marasa daɗi akan shugaban ƙasar, inda yake yawan cewa shugaban ya tsufa, ba shi da ƙarfin yin abubuwa, kuma yana yawan yin bacci a wurin taro. Yakan ce ku tsaya ku gani idan na zama shugaba yanda ƙasar Iraki za ta canza, canji irin wanda ba ku taɓa gani ba. A shekara ta 1979 ne Saddam ya yanke hukuncin cewa mai gidan nashi shugaba Ahmed Hassan al-Bakir ya gama mulkin ƙasar, duk da cewa ba mutuwaye ba ko rashin lafiya mai tsanani, sai dan ya cimma burinsa da ya daɗe yana mafarki na zama shugaban ƙasar Iraq, inda a 16 ga watan Julai din shekara ta 1979 wata ranar Litinin, ranar da shugaba Ahmed Hassan ya kamata ya yi wani taro da aka saba yi duk shekara, inda shugaban zai fito ya yi bayani. Tare da shi Saddam ne da masu tsaro da kuma mukarraban gwamnati kamar yadda aka saba sun fito domin yin taron ba tare da sanin kowa ba. Awanni kaɗan da suka wuce Saddam Hussein ya ziyarci shugaban ƙasar, inda ya kai mai ziyarar bazata har gida, kuma yana mai rike da takardar ajiye aikin shugabancin ƙasar a hannun shi, kuma ya bashi takardar, sannan ya bashi zaɓin da ba zai iya kaucewa ba, ya sa hannun cewa ya ajiye mulkin ƙasar Iraq ko kuma shugaban ba shi da wani zaɓi. Haka ta dole ya sa hannu a takardar cewa ya bar mulkin ƙasar saboda rashin cikakkiyar lafiya. A maimakon ya yi wannan taro, Saddam da mukarraban shi suka raka shugaban ƙasa al-Bakir domin bayyana cewa ya bar mulkin ƙasar Iraq, inda duk 'yan jaridu suka ɗauka don haskawa a ciki da wajen ƙasar Iraq, wanda daga nan shugaban zai ƙare rayuwar shi a kulle, amma kullewar da ake cewa house arrest, wato kama mutum ko kuma sa mai ido a duk motsin da zai yi a cikin gidansa. Kuma Saddam ya yi hakan ne domin kare mulkin shi daga wata barazana da kan iya tasowa. Saddam Hussein yana ɗan shekara 42 kacal ya zama shugaban ƙasar Iraki mai cikakken iko, sai dai kuma ba kowa ne a cikin manyan mukarraban gwamnati ke goyon bayan Saddam a matsayin shi na shugaban ƙasar Iraq ba, musamman wasu daga ragowar jam'iyyun wanda suka hada da Iraqi Communist Party wato ICP, Kurdish Nationalist Parties, Shiite Religious Opposition da kuma Exiled Monarchies. Duk wa'innan jam'iyyu ne da kuma ƙungiyoyi na siyasa da na addini wanda a cikin su aka samu rashin goyon bayan wasu 'yan majalisu da suka fito daga wa'innan jam'iyyu, kai har ma daga cikin jam'iyyar da ya fito daga cikin ta wato jam'iyyar Ba'ath Party. Wannan dalilin ne yasa ya hada wannan sanannen taron, inda ya gayyaci duk manyan 'yan jam'iyyar tashi wato Ba'ath Party zuwa wurin taron. An yi taron a 22 ga watan Julai in shekara ta 1979 wato kwana 6 kenan bayan ya zama shugaban kasar Iraq. Saddam Hussein ya sa 'yan jaridu domin su yi rikodin wannan taro, kuma babu wanda ya san dalilin kiran wannan taro, inda ya shigo ɗakin taron da sigari wato taba a hannun shi. Wannan shine ainihin bidiyon da yasa aka ɗauka. Wannan taron yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya faru da ba za a taɓa mantawa da shi ba a mulkin da Saddam Hussein ya yi. Nan Saddam ya fara da sanarwar cewa wani abin takaici ya faru. Na gano cewa akwai makiyana a cikin ku, kuma ya ce musu ina mai tabbatar muku zan ɗauki makamina sannan na yi yaƙi har zuwa yaƙin ƙarshe. Nan Saddam ya umarci ɗaya daga cikin manyan shugabannin jam'iyyar Ba'ath Party da ake kira da Muhi Abdulhasan Mashadi da cewar ya tashi ya yi bayani. Mashadi yana cikin matukar tsoro yayin da yake magana, inda ya fara da cewa zai zayyano sunayen mutane, kuma ya ce zayyano sunayen daidai yake da ya bada ransa. A bayanan shi sun nuna cewa shi ma yana ɗaya daga cikin makiyan, kuma ya ce duka ragowar suna cikin wannan ɗakin taron. Saddam ya ce musu duk wanda aka kira sunan shi ya tashi tsaye, yayin da sojoji za su ja su domin fita da duk wanda aka kira sunan shi zuwa waje. Haka ya lissafo mutum 10 wanda duka ɗakin taron ya yi shiru, kuma kowa a ciki ya tsorata matuƙa domin babu wanda ya san cewa sunan shi ne zai fito a gaba. Aka ƙara kiran sunayen mutum 10 wanda duk wanda aka kira sunan su akan yi waje da su. Aka ƙara kiran mutum 10 a karo na 3 kenan, inda kowa hankalin shi ya tashi. Shi kuma Saddam ya mai da hankali wurin shan tabar shi da murmushi, kuma ko a jikin shi domin bai nuna wata damuwa ba. Aka ƙara kiran sunayen wasu mutum 10 a karo na 4 kenan, inda yake murmushi domin yanzu yana da iko, kuma babu wanda za su kawo mai cikas a cikin mulkin nashi, wanda mutanen da suka rage ba su da wani zaɓi da ya wuce su mai matuƙar biyayya. Inda duka wurin taron ya fashe da ihu da kuma girmamawa wa Saddam, suna masu cewa ranka ya daɗe Saddam, ran jam'iyyar Ba'ath Party ya daɗe, suna
masu tafi da murna. Mutane 66 aka fitar daga cikin wurin taron, inda aka kashe mutum 22 daga cikin su ta hanyar harbi da bindiga. Kuma a cikin taron mutane, cikin wanda aka kashe sun hada da shugaban jam'iyyar nan da ya karanto sunaye, wato Mashadi. Saddam ya yanke musu hukunci a cikin mutane domin hakan ya zama izina ga duk mai kokarin yi mai juyin mulki, inda ragowar aka sa su a gidan yari. Ana haka ne a daidai lokacin makwabciyar kasar shi, wato kasar Iran, suka yi tawaye wa shugaban su mai suna Shah Muhammad Reza, wanda 'yan kasar Iran suke wa kallon shugaba mai matukar cin hanci da kuma alaka da yake da Turawa. Haka suka tumbike mulkin nashi, inda ya samu nasarar guduwa daga kasar. Ayatollah Khomeini shine ya jagoranci wannan juyin mulki na Iran a shekara ta 1979, kuma ya zama shugaban kasar, inda kasar Iran take dauke da kashi 90 zuwa 95 da 'yan Shi'a. Hakan ne yasa shugaba Ayatollah ya zama jigo. Sai dai tuntuni akwai rashin jituwa da bambancin ra'ayi tsakanin Saddam Hussein da Ayatollah, wanda shi Saddam yake bangaren Sunna, su kuma 'yan kasar Iraki da yawa suke bangaren Shi'a kamar Ayatollah da 'yan kasar Iran. Saddam yayi matukar daukar shugaban Iran wato Ayatollah a matsayin makiyi da baya kaunar mulkin shi. Nan Saddam yayi alwashin cewa sai ya kaskantar da shugaba Ayatollah, sai ya kama shi ya sa hancin shi a ƙasa kuma a gaban kowa. Kuma yin hakan yace ba iya taimakon mulkin shi na Iraq kadai zai ba, za a dauke shi shugaba na duka nahiyar Larabawa baki daya. Duba da yawancin kasashen na Larabawa har ma da na Turawa ba sa shiri da kasar ta Iran saboda bambanci na tsarin addini da na siyasa tun shekaru da yawa da suka wuce, inda Saddam ya fara shirye-shiryen yaki da kasar ta Iran. Kuma a yanda ya tsara, kasar Iraq za ta ci yakin ne cikin sati 2 zuwa sati 3 kacal, duba da halin da kasar Iran take ciki a lokacin. Ba tare da wani gargadi ba, a 22 ga watan Septemba shekara ta 1980, Saddam ya afkawa kasar Iran da gagarumin yaki, inda ya tura sojojin Iraki bakin bodar kasar Iran da nufin fara mamayarta. Haka yaki ya barke, inda Saddam ya yarda da cewa zai yi yakin kuma ya ci nasara cikin 'yan kwanaki. Sai dai yawan mutanen kasar Iran ya fi na kasar Iraq sau 3, kuma mutanen Iran sun fi mutanen Iraki zafin zuciya da son kare kasar su. Masana suka ce lissafin Saddam na yakar Iran bai tafi daidai ba, inda kwanaki suka koma sati ya koma watanni, yayin da bayan shekaru 2 ana ta gwabza yakin, Saddam ya rasa sojoji kimanin 100,000 da kuma dubbai wanda suka jikkata da wanda aka kama a kasar Iran. Ana ta gwabza yakin ne kasar Iran ta fara kwace wasu sassa na kasar Iraq ta hanyar wasu dabarun yaki, inda yara da matasan kasar Iran suka ringa sadaukar da ransu wurin daukar bama-bamai zuwa wuraren Iraki yana tashi da su. Tuni kasashen Turawa da ba sa son kasar Iran suka fara taimakawa Saddam Hussein da duk abin da yake bukata, kuma nan da nan Saddam ya zama abokin kasar Amerika, wato makiyinka abokinka. Nan yaki ya ci gaba, kuma duk da taimako na kasar Amerika babu wasu alamu da suke nuni Saddam zai ci nasarar wannan yaki. A gefe guda kuma Saddam yana ta kokarin hada makamin iskar guba iri daya da wanda aka taba hadawa a lokacin yakin duniya na biyu. Makami ne mai matukar hatsarin da ke yin barna cikin sauri. A cikin bom ake sa shi, bayan ya tashi sai ya bazu cikin iska. Makamin mai suna Tefin doka ne yin amfani da shi wurin yaki. Sai dai a shekara ta 1983 Saddam ya yi amfani da wannan makami akan sojojin kasar Iran, kuma kasashen na Turawa suka rufe ido kamar ba abin da ya faru saboda kiyayya tsakanin su da kasar Iran. Kuma Saddam ya yi lissafin ba abin da za su ce kafin ya yi amfani da wannan makamin guba. Haka sojojin Iran kusan 20,000 suka mutu, sai kuma da yawa wanda suka jikkata daga wannan makami na guba. Babu wanda ya nuna Saddam cewa ya yi ba daidai ba ko kuma hana shi amfani da wannan chemical akan Iran. Wannan ne yasa Saddam ya yi amfani da wannan dama domin ƙara amfani da wannan makami a karo na biyu, amma wannan karan akan mutanen kasar shi. Tunda Saddam Hussein ya zama shugaban kasar Iraq a shekara ta 1979, yake fuskantar matsala daga wasu rukunin al'umma da ke arewacin kasar Iraq waɗanda ake kira da Kurdish, inda suka ɗauki makamai kuma suke yaƙi da Saddam. Saddam ya yanke hukuncin yin amfani da wannan makami mai iskar guba akan waɗannan mutane wanda suka hada da matansu, yara da kuma tsofaffi. Su dai waɗannan Kurdish ba Larabawa bane, suna da nasu yare, tarihi da al'ummar su, amma 'yan asalin kasar Iraq ne. Sai dai sun ware nasu waje a gefe, inda suke ikirarin a basu 'yanci da za su kafa gwamnati da ma kasar su daban. Kuma yankin nasu yana dauke da yawancin man fetur in kasar Iraq. A 16 ga watan Mars din shekara ta 1988, wata safiya gari ya waye a ƙauyen da ake kira da Al-Abja, wato yankin da Kurdish suke kuma boda da kasar Iran. Suka tashi da wani hayaki da ba su saba gani ba a cikin garin. Hayakin ya mamaye ko ina a garin, kuma suka yi ta shakar shi ba tare da sanin cewa ba suna masu shakar mummunar guba, inda wannan guba ta ringa yi musu kisan wulakanci cikin kankanin lokaci ga duk wanda ya shaƙe ta. Haka yara, mata da iyayensu suka yi ta mutuwa, kuma sai mutum ya fuskanci mummunar azaba kafin ya mutu, inda abin mamaki ya faru. Kowa ya fito domin yin harkokin shi na yau da kullum, sai mutum ya faɗi ya mutu kamar ƙwaro. Mutane 5,000 ne suka mutu daga wannan guba, sannan sama da mutane 10,000 suka jikkata, wasu suka makance
inda suke karɓar magani a asibiti, inda kowa a ƙasar Iraki ya ga abin da ya faru, kuma tsoro ya ƙara shiga jikin duk wanda ke ƙoƙarin kawo wa Saddam cikas a mulkin nashi. Sai dai ƙasashen Turawa sun nemi jin ba'asin abin da ya faru a ƙauyen Al-Auja, inda Saddam ya ce musu ƙasar Iran ce ta aikata wannan aiki. Wani bangare kuwa suka ce sojojin Iran aka kai wa harin, cikin rashin sani ya samu wannan ƙauye. Sai dai masana tarihi da kuma masu binciken sa kai sun ce wannan hari gwamnatin Iraq ce ta kai shi. Haka dai ƙasashen na Turawa suka rufe ido ba tare da zurfafa bincike ba a karo na biyu. A Julai'in shekara ta 1988 ƙasar Iran ta yarda da yarjejeniyar tsagaita wuta a yakin da suke da Saddam Hussein, inda yan ƙasar suka yi ta murna na dakatar da yakin da aka yi shekara 8 ana yin shi, wanda ya ja tsananin wahala, mutuwa da mugun raunuka ga talakawan ƙasashen guda biyu, wanda sai da aka rasa mutane sama da miliyan 1 a wannan yaki ba tare da cimma ko abu ɗaya ba. Wutar lantarki ta yanke, babu ruwa, babu isasshen abinci, an lalata ɗaruruwan gidaje da tituna. Mutanen Iraq sama da 500,000 ne suka mutu, bai samu koda taku ɗaya ba na ƙasar Iran, amma a haka Saddam ya fara murna har da haɗa biki na cewa ya ci yakin da ya yi da ƙasar Iran. Haka Saddam ya gina wani status da ake kira da Hand of Victory, wanda ke nuna samun nasara a yakin Iraq da Iran. Ya gyara wani gidan tarihi wanda ake kira da Babla, da shi ma yake nuni da samun nasara. Saddam ya rubuta sunan shi da kuma hotunansa kusan ko ina a cikin ƙasar, kamar Saddam International Airport, wato filin sauka da tashin jirgin sama, inda duk lokacin zagayowar haihuwar shi ake gagarumin biki a ƙasar. Haka ya gina wani babban mutuminsa a birnin Baghdad. Yin duk wayannan abubuwa ya sa mutanen ƙasar Iraki ba su da wani zaɓi da ya wuce Saddam Hussein. Sai dai kuma ƙasar Iraki a lokacin ta fada cikin wani mummunan yanayi na fuskar kasuwanci, saboda Saddam ya ciyo bashika masu tarin yawan gaske da ƙasashen Larabawa domin yakin sa da ƙasar Iran. Ya ciyo bashin musamman da ƙasar Saudiya da kuma makwabtan shi ƙasar Kuwait, inda baki ɗaya abin da ya ranta ya haura sama da dala biliyan 40, wanda ba shi da niyyar biya saboda halin da ƙasar ke ciki. Nan Saddam ya nemi ƙasar Kuwait da ta yafe wa ƙasar Iraq bashin da ta ci na dala biliyan 10, inda Kuwait ta ce ba za ta yafe bashin ba. Saddam bai ji daɗin hakan ba, kuma yana zargin ƙasar ta Kuwait da ƙara adadin yadda suke tace man fetur in ƙasar domin su sako da farashin man fetur in, wanda kuma ƙasar Iraq da shi ta dogara, musamman a yanda suke yanayin yanzu. Ran shi ya ɓaci, inda yake ganin shine mafi ƙarfin soja a nahiyar Larabawa, kuma Kuwait ƙaramar ƙasa ce mai rauni duk da tana da arzikin man fetur sosai. A 2 ga watan August ɗin shekara ta 1990, Saddam ya tura sojoji kimanin 100,000 cikin ƙasar Kuwait domin mamayarta, inda suka fara balbalin wuta yayin da suka samu nasarar tsallakawa bodar ƙasar cikin sauƙi. Sai dai wannan karan Saddam ya yi matuƙar yin lissafin da ba daidai ba, inda duk ƙasashen da ma Saddam bai yi tunani ba suka ce mai a'a, ba za su yarda da wannan mamaya da ya yi wa ƙasar Kuwait ba, wanda har sai da ƙasashen na Larabawa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, kamar ƙasar Syria da ƙasar Egypt, sai kuma ƙasar America da ƙasar Rasha a bayan su. Duka suka haɗa ƙarfi suka ce ba su yarda ba. Masana suka ce yadda ƙasashe suka haɗe wa Saddam Hussein kai a wannan lokaci bai kai yadda aka haɗe wa Hitler kai ba a lokacin yakin duniya na biyu. Sai dai kuma Saddam ko kaɗan bai ji wani abu ba, kuma ya kunnan uwar shegu da duk gargaɗin su. Yakan cewa America ba za ta iya yaƙar shi ba dan komai ba, sai dan ba za su yarda su rasa mutanen su da yawa ba. Har yana irarin cewa a rana ɗaya ya taɓa rasa sojoji sama da 10,000. Shin su za su iya? A 16 ga watan Januwarin shekara ta 1991, gamayyar ƙasashen duniya guda 14 da suka hada da America, wato shugaban Operation N, sai ƙasar Ingila, Faransa, Saudi Arabia, inda su suka ba da damar hada barikin soja a ƙasar Saudi, sai Canada, Italy, Australia, Bahrain, Qatar, Dubai, Egypt, Syria da kuma Oman, inda suka kaddamar da operation da suka mai lakabi da Operation Desert Storm na hada kai wurin korar sojojin Saddam da ke cikin ƙasar Kuwait. A plan na Saddam Hussein ya ce idan aka fara yakin kuma suka ga raunuka da asarar rayuka yayi yawa, ya ce za su nemi a yi sulhu, sai a yi sulhu. Sai dai abin da Saddam bai sani ba, babban general in sojan da ya zo daga America mai suna General H. Norman, wato wanda aka ba alhakin tsara da kuma kula da yakin, tuni ya hada sojoji guda miliyan 1 a cikin awa 100 kacal daga cikin gamayyar wayannan kasashe. Cikin sauri aka ci Saddam Hussein da yaki a kasar Kuwait, inda ya rasa sojoji sama da 40,000. Su kuma gamayyar wayancan sojoji suka rasa sojoji guda 292 kacal. Nan da nan yayi sanarwa ya janye mamayar, sannan ya sanar da cewa ragowar sojojin shi su yi maza su dawo gida, wato su fice da kasar Kuwait. Sai dai a hanyar su da suke fita daga kasar ta Kuwait, inda suke tare har da wasu 'yan kasar Iraki da yawa da su ma suka shiga cikin kasar Kuwait don cin ganima. Jiragen sama na yaki aka tasa a lokacin, inda suka kai wani mummunan hari akan rukunin motocin sojojin Iraq yayin da suka jero kan tituna don fita daga kasar ta Kuwait. An yi asarar rayuka sosai a wannan hari, inda dubbunan sojojin Iraki da 'yan kasar Iraq suka mutu, wasu suka samu mummunan raunuka a jikinsu. Wannan hari ba za a taba mantawa da shi a tarihi ba, wanda ake mai lakabi da Highway of Death. Kuma sun kai harin ne don hana sojojin komawa da ragowar
makamai zuwa kasar Iraq. Saddam ya yi matukar yin asarar sojoji a wannan yaki, kuma kasashen suka yanke shawarar ba za su bi Saddam cikin gida ba, wato cikin kasar Iraq, inda suka kyale shi ya ci gaba da mulki a cikin kasar ta Iraq. Sai dai ganin faruwan hakan ne na ganin kafa na raunin Saddam Hussein. A karo na farko Saddam ya fuskanci 'yan tawaye sosai wanda suka hada da Shi'a da kuma wa'annan mutanen da aka sawa gas, wato kabilar Quds da kuma makiya na siyasa. Duk da haka Saddam bai tsaya kallon su ba, inda ya ci gaba da yakar su, wanda har sai da ya kashe matasan 'yan Shi'a sama da 60,000 a shekara ta 1991. Babu wanda Saddam ya daga wa kafa. Wannan kabila ta Quds da aka sawa gas tuni suka yi hijira su kimanin miliyan 2 daga kasar Iraki, inda Saddam ya ƙara sanar da nasara akan wannan yaƙi da aka yi a Kuwait, kuma ya ce abin da ya sa basu biyo shi Iraq ba saboda suna tsoron shi. Nan Saddam ya sawa kasar Iraki da suna Ummul Ma'arib, wato uwa wurin cin duk wani yaƙi, kuma ya gina wani babban masallaci ya sa mai wannan suna uwar cin duk wani yaƙi. Kuma a jikin masallacin yayi duk alama da ke nuni da kin kasar America, wanda abin masallacin yake kama da makami mai linzami da yake shirye da a harba shi. Sannan a saman masallacin aka rubuta la, wato yana nufin a'a wa kasar America da ma kawayenta. Saddam ya sa aka rubuta Qur'ani guda duk da jinin jikin shi, aka sa Qur'anin a saman masallacin. Duk da Saddam har yanzu a lokacin yana ji da karfin cewa zai iya fuskantar kowace ƙasa, amma takunkumin kasuwanci da aka sa mai yana da matukar girma, wanda ba zai iya siyar da man fetur in kasar Iraki ga kowace ƙasa ba, har sai ya bar ma'aikatan United Nations sun shigo sun duba don su tabbatar da Saddam yana da WMDs, wato Weapons of Mass Destruction, makamai masu banna sosai kamar nukiliya da makamin gases. Da dama ya bar su sun shigo don yin binciken, amma ba su samu gamsuwa ba, inda suke fuskantar karancin tarba a wurin binciken nasu. Haka kasar ta kasance shekara da shekaru da wannan takunkumi, wanda a shekara ɗaya kacal aka ƙididdige yara sama da 100,000 ne suka mutu saboda rashin abinci da kuma rashin samun magani a asibiti. Ana haka ne a 12 ga watan Septemba shekara ta 2001 ƙungiyar Al-Qaida, wato ƙungiyar Osama bin Laden, ta kai wa ƙasar Amerika wani mummunan hari ta hanyar kwace jirgin saman ƙasar Amerika bayan ya ibi fasinjoji ya tashi a cikin ƙasar, kuma suka juya akalar jirgin zuwa World Trade Center, wato cibiyar kasuwanci ta duniya da ke ƙasar Amerika a lokacin. Harin sai da ya kashe Amurkawa sama da 3,000, kuma wannan hari yana ɗaya daga cikin manyan abu mai muni da ya faru a ƙasar ta Amerika, kuma ko kaɗan a lokacin ba sa iya bibiyar Usama balle su kama shi. Ganin haka ne Saddam tuni ya ba da dama domin su zo su duba cikin ƙasar don wanke kanshi daga zargi na haɗa makamin ƙare dangi da suke mai. A lokacin ne George Bush, shugaban ƙasar Amerika, inda ya ringa neman hanyar da zai bi domin shawo kan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ba da dama kuma su haɗu su yaƙi Saddam Hussein. Haka aka yi ta tafka muhawara cewa a yaƙi ƙasar Iraq ko kar a yaƙe ta, inda idanuwan George Bush kawai akan man fetur in ƙasar Iraq yake, kuma abokin shi na kusa da shi ne ke ta ziga shi kan cewar idan ya yaƙi Saddam zai samu riba biyu. Na farko zai alakanta shi da wannan hari da aka yi Amerika, tunda sun rasa wa za su ƙara wa laifin. Na biyu za su samu arzikin man fetur in ƙasar Iraki. Haka aka gama muhawara, inda har rikici ya balle a zaman da ake na a yaƙi Saddam ko a'a. Haka dai aka ba da dama a yaƙe shi ba tare da amincewar wasu da yawa ba. A 19 ga watan Mash ɗin shekara ta 2003 ne Amerika ta ƙaddamar da yaƙin da aka yi mai lakabi da Operation Free Iraqi, wato samarwa da mutanen ƙasar Iraki yanci daga Saddam Hussein. Haka mummunan yaƙi ya barke, inda ƙarfi da taro da aka yi wa Saddam yayi yawa. A cikin sati uku kacal suka mamaye ƙasar Iraki, sannan suka kai birnin Baghdad ƙasa, wanda har da taimakon mutane aka cimma kai birnin ƙasa. Haka suka yi ta murnar cewa sun sauke shugaban da ya shekara 23 yana mulki a ƙasa, inda suka ringa cire hotunansa da kuma mutuminsa. Suka ringa murna suna gode wa sojojin Amerika, suna gaisawa da su. Haka sojojin Saddam suka ɓoye kaki da makamai suka haɗe cikin mutane. Saddam yana da manyan 'ya'ya guda biyu wanda su ma sun taka muhimmiyar rawa a mulkin baban nasu. Aka shawarce su da su gudu su bar ƙasar, inda suka tafi gidan wani babban ɗan siyasa don ɓuya a gidan shi, kuma shi yana da alaka mai kyau da sojojin Amerika. Sannan bayan ya ji sanarwa duk wanda ya bawa Saddam ko wani nashi gudunmawa ko wurin ɓuya to shi ma za su haɗa da shi. Bayan ya yi da su cewa su gudu su bar ƙasar suka ki, haka ya zagaye ya faɗa wa sojojin cewa 'ya'yan Saddam suna cikin gidan shi. Don suka zo suka ringa musayar wuta da su har na matsayin minti 40 ba tsayawa, kuma sojojin suka samu nasarar kashe 'ya'yan na Saddam Hussein wanda ake kira da Uday da kuma Qusay. Sai dai duk abin da yake faruwa har yanzu Saddam ba a gan shi ba. Sun duba ko ina ba su ga Saddam Hussein ba. Haka suka ringa neman Saddam har na tsawon wata 8 ba su gan shi ba, inda manyan intelligence na America suka haɗu suna ta aikin neman shi. Sun kama mutane da dama wanda suka hada da masu gadin shi, kuma suna hada duk wani bayanai don samun nasarar gano inda yake. A 13 ga watan Disamba shekara ta 2003 suka samu bayanan inda Saddam yake. Tuni ba su bata lokaci ba, suka je wurin da ke wani ƙauye da ake kira da Addaw da ke Tikrit, wato kusa da inda aka haifi Saddam. A wani gida da ke hade da gidan gona aka ce musu Saddam ya buya, inda suna zuwa suka shiga cikin
gidan kai tsaye suna masu neman Saddam kuma har za su juya su tafi, sai ɗaya daga cikin sojojin ya ce musu ya ga wani abu, inda ya ga wani wuri kamar an lullaba mai abu kuma yana nuni da an ɓoye wani abu. Nan suka fuskanci cewa wuri ne kamar rijiya a wurin, kawai sai suka buɗe, suna buɗewa sai ga Saddam Hussein a cikin ɗan ƙaramin ramin da yake ɗauke da wurin da iska za ta shigo, sai kwai na wuta da ke bada haske, sannan yana ɗauke da bindiga guda biyu, pistol da kuma ƙirar AK-47. Bai yi harbi ba, inda kawai ya miƙa wuya ga sojojin. Ɗaya daga cikin sojojin ya dake shi a baki, sannan suka ɗauke shi zuwa barikin sojan Amerika da ke cikin ƙasar Iraki. Haka labari ya fita a ciki da wajen ƙasar an kama Saddam Hussein. Nan suka kai shi suka kulle shi, inda yana mai musu faɗa yana kuma tofa musu miyau, yana cewa shin ba ku san ni ne shugaban ƙasar Iraki ba, ku suwaye da za ku mun haka. Haka aka fara sauraron ƙarar Saddam shi da manyan makarraban gwamnatin shi a cikin ƙasar, inda sai da aka yi shekara 3 ana wannan zama a kotu, wanda koyaushe Saddam baya bada haɗin kai, musamman idan alƙalin yana karanto abin da suka yi. Haka da kaɗan aka ringa yanke musu hukunci, inda aka yanke wa Saddam Hussein hukuncin kisa ta hanyar rataya a 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2006. Masana suka ce Saddam bai yi tunanin za a yanke mai hukuncin kisa ba, kuma alƙalin da ya saurari wannan ƙara ya fito daga wannan kabila da aka sa wa guba ta hanyar gas, wato kabilar Kurds. A 30 ga watan dai na Nuwamba aka sa ranar da za a rataye Saddam Hussein, inda aka ce Saddam ya ki cin komai bayan an tambaye shi mene abincin da yake so ya ci na ƙarshe. Haka masu ratayar suka zo suka ɗauke shi zuwa wurin da za a rataye shi. Saddam ya sani mutuwa zai yi inda ya gan shi a cikin wannan wuri da ake kira da Justice Camp. Nan ya fara addu'a da karatu na ƙarshe yayin da yake sanye da igiyar rataya a wuyan shi, inda a gefe guda kuma suna mai bidiyo kuma suna mai ikirarin cewa wuta zai tafi domin ya girba abin da ya shuka. Saddam yana addu'a inda bai ƙarasa ba, mai jin igiyar ya ja. Kamar haka shikenan Saddam ya bar duniya, inda duniya ta shaida ran da Saddam ya mutu kasar Iraki ta mutu ita ma, yayin da kasar Amerika suka fito da sabbin tsarin mulkin kasa, inda kowane bangare suka kawo shugabansu, inda aka samu shugabanni 4 da kowane bangare, bangaren Shi'a, bangaren Kurds da kuma sauran bangarorin. Haka zaman lafiya ya kare ga talauci da ta'addanci, inda duka sojoji da ma'aikatan tsaro aka rushe su kuma suna dauke da makami ga training amma ba aikin yi, saboda haka dole aka ringa samun bullar kungiyoyi a kasar. Kuma sai bayan mutuwar shi ne da shekaru duniya ta shaida Saddam ba shi da makamin kare dangi, sannan duk kazafi ne aka mai don a yaƙe shi saboda cimma wani buri da manufa, da ma mutanen ƙasar suka yi ta da na sani na taimakawa wurin kashe shugabansu Saddam Hussein. Labarin Saddam Hussein yana da matukar kama da abin da ya faru a ƙasar Libya, inda su ma suka taimaka wurin kashe shugaban nasu wato Gaddafi, kuma aka yi ta tashin hankali a ƙasar. Dan nan domin kallon bidiyon na Gaddafi ko kuma ka kalli wannan labarin na yara 13 da suka makale a kogon Thailand, inda duniya ta rikice don ceto su. Ina matukar godiya da kallon wannan bidiyon. Nagode, sai mun hadu a bidiyo na gaba. A huta lafiya.